asuma ilahu sarki ka aran hikima zarran gada yaban sai imamuna kamar ra'adani da bai da kai Allah ka ninka a gurin mabuta da hahadi a sawo imam al'ajalin dan abu dalwode ya sa sharifa umar shurafa ku fadima zahara sayyidatuna daki cikin yabona na Zainaba ke na zama sai da Zainab ke kike sai da lamurana Shahida Ahmad shugaban matasan ƙarni kai aje a dawo kyawun tafiya aje a dawo tambura na ban girma kujira da zana kawo Yasidi Zakzaki wanda a yau ya fara bawo kai ga bayar da nan tana ta yado cikin fikira ta sai imamuna salamun alaika na farkon fari shugabana salamun alaika rasulillah abin yabona salamun alaika habibullahi mai gidana salamun alaika aya hasken idaniyana aminci ya tabbata kun taskar ubangijina farin masoyi dan abdullahi dan amina yau gare ka na zo ka karɓi tawassulina ka sai da lamurana haƙuri da tsabar tausayi ne wani na jin kai idan ka nema zai yi maka ne a take yanke fa baya ruwa jawadin a ci wajen sayyadina imamuna shine rahufin rahimu ga mu'minai gaba ɗai nema wa mu'minai abuwa halinsa ne dai in san ka mai mummuna mai kyau yake musu dai da yi horo da
rahmati rabbika dan cikar muhibba shi babu rahamar da ta kai samunsa ya shugaba Muhammadu. Soyayyar ma'aiki ta nashi a zuciyata, yardar ka kullum ni dai ita ce manufata, da yan bar yaban ka gara asarar rayuwata, raina na baka fansa da uwa da uba fansar ka ne ya imamuna. Na sallama ma na yo bara abun makiyan baban azima, cikakkiyar wulaya na mika kun abun Fatima, duka sallamawa ta gare ka na mika ta ya abin yabar rabbana. Waye wanda Allah baya raga wa makiyan shi, waye wanda rabu yake ta zubo yabo gare shi, kai kadai ka isa ka zarce isa sayyidina imamuna. Waye dan tsabar kyauta jawadi ne shi, waye wanda dan tsabar tausayi rahimu ne shi, waye wanda mala'iku kullum suke yaban shi, wallahi sai karimun akramu indallahi sanni taskar rabbana. Duniya ta ci arzikin ka shugabana, duwatsu da tsirrai suna yaban ka dan amina, ai duka annabawa sun zo dan share ma fage ne imamuna. Wa maramaita mai da ya ce mu ƙara duba, komai ya fada daga Allah ne mu ƙara duba, kome yake so Allah na san sa ba da wai ba, taimakon rabbana shi ne nan taimakon shugaba Muhammadina. Saka Allah ya yi farin ciki ne, waye wanda in ya faɗa haka rabu ke nufi ne, waye wanda yadda ya so haka rabbana zai yi ne, kai ka kira shi ko mamaye ya ɗauke dukkanin sufofin nan na rabbana. Manzan Allah shi azimu ne, shi nabiyi ne sannan shi din ar-rasuli ne, ƙarshen magana na ashira ukun rahimu ne, salawatu wassalamu alaika ya rayuwar ubangiji na.
bayinsa ne. Me sanya Allah ya yi abu dole girmansa ne. Kai, isarsa ta isa ita kanta isar, da isarsa ta isa gun Rabbana. Ayya. Ya shugaba ina neman ka mini lamuni a cikin masoya ranar ceto ka sa da ni. Wahala da kunci da talauci a yaye mini. Ya me arziki ka dada mini sirri da arzikin ka imamuna. Alime kudiya ni don bawa gare ka ne. Me yawan zunubai da yawan sako gare ka ne. Marashin sani jahilin masoyi na gaske ne. Kuma me tuba gare ka ne. A ya tawwabur rahimu ya Ubangiji na. Ka tara kare shugabana, aikinka yake ta yi kullum dare da rana. Sidi Zakzaki baban Ahmad abin yabona, Rabu ka ƙara taimaka mai da duk mataimaka nasa a jibu da a'i Rabbana. Ka shugabana, shugabana, kai ne abin yabona. Labai ka mai gidana, kai ni tawassilina, ni tawassilina, wallahi ni tawassilina. Na baka rayuwana, annabi ya bin yabona, annabi ya bin